Kamala Harris. Let's have a good debate. Have fun. Thank you. Welcome to you both. It's wonderful to have you. It's an honor to have you both here tonight. Why do you Tsohon shugaban Amurka Donald Trump kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat sun fafata a muhawarar farko gabanin zaben shugaban ƙasar a watan Nuwamba mai zuwa. Muhawarar da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana tafkawa. An fara ta ne da musabaha rimi-rimi kamar gaske, amma daga bisani ta rikide zuwa zargin juna da jifan juna da baƙaƙen maganganu. Inda Donald Trump ya zargi Harris da sakaci da sauƙin ra'ayin da ya wuce kima. Sannan ya ce ba ta da wata maraba da Joe Biden domin aƙidinsu na siyasa iri ɗaya ne. Yayin da ita kuma Harris ta zargi Trump ɗin da shashanci, wanda ya mayar da shi wani abin dariya. Ta kuma yi shakkun dacewarsa a matsayin shugaba, sannan ta dinga ƙoƙarin danne dariya a tsawon lokacin da Trump ɗin ke jawabi. You talk about extreme. When you look at his economic plan, it's all about tax breaks for the richest people. I am offering what I describe as an opportunity economy. She is Biden. You know, she's trying to get away from Biden. I don't know the gentleman, she says. Clearly, I am not Joe Biden, and I am certainly not Donald Trump. Trump dai ya yi ta dawarwara kan batun bakin haure, inda ya zarge su da jefa Amurka cikin halin fargaba maimakon amsa tambayoyin da aka yi masa. Ya kuma zargi Kamala Harris da ƙoƙarin buɗe kan iyakokin Amurka ga bakin haure, abinda zai ƙara ta'azzara matsalar tsaro da kuma tattalin arziki. Ya bada misali da cewa yanzu haka 'yan gudun hijirar ƙasar Haiti da ke a birnin Springfield da ke jihar Ohio tuni suka fara cinye karnuka da magunan al'umma. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. The people on television say my dog was taken and used for food. To sai dai tuni mahukunta a birnin na Springfield suka kareta wannan magana. Da aka tambaye su kan batun yakin Isra'ila da Gaza, Kamala Harris ta ce tana fatan ganin an cimma yarjejeniyar dakatar da wannan yaki da ya laƙume rayukan dubban ƙananan yara da kuma mata. A cewarta, Isra'ila na da damar kare kanta, amma hakan yana da iyaka. Ta kuma goyi bayan kasancewar Falastinu a matsayin ƙasa mai zaman kanta, inda za su zauna kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Isra'ila. Israel has a right to defend itself. We would. And how it does so matters. Because it is also true, far too many innocent Palestinians have been killed. Children, mothers. What we know is that this war must end. Amma da aka waiwayi Donald Trump kan wannan batu, cewa ya yi aida shi ne ma ba za ma a kai ga faruwar rikicin ba, ya kuma zargi Harris da ƙin jinin Isra'ila, kamar yadda ya ce ta tsani Larabawa matuƙa. She hates Israel. If she's president, I believe that Israel will not exist. At the same time, in her own way, she hates the Arab population. Kan batun yakin Ukraine da Rasha kuwa da aka shafe sama da shekaru biyu ana gwabzawa, nan ma alamu na nuna cewar akwai rabuwar kai tsakanin 'yan takarar biyu. Yayin da Harris ke cewa za ta baiwa Ukraine duk irin taimakon da ya kamata domin ta ci gaba da kare kanta daga ƙasar Rasha, inda take cewa da Trump ne shugaban Amurka, da tuni Rashan ta daɗe da kame Kyiv, wato babban birnin ƙasar Ukraine. Shi kuwa Trump cewa yake yi zai kawo ƙarshen yakin ta hanyar cin yarjejeniyar zaman lafiya. Ya yi zargin cewa tun da fari rashin iya aikin shugaba Biden ne ya jawo taɓarɓarewar yakin, inda ya ce da shi ne akan mulki da cikin awa 24 kacal zai iya warware matsalar da ke tsakanin Rasha da Ukraine. If I were president, it would have never started. If I were president, Russia would have never have gone into Ukraine and killed millions of people. I know Zelensky very well and I know Putin very well. I have a good relationship and they respect your president, okay? They respect me. They don't respect Biden. How would you respect him? Why? For what reason? Sai dai a martanin Kamala Harris ta ce abin da Trump ke nufi da cewa zai warware matsalar cikin awa 24 shine zai bada kai ne kawai bori ya hau. Wannan dai na zuwa ne watanni biyu kacal gabanin babban zaben shugaban kasar da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da gidan talabijin na CNN ya gabatar jim kaɗan bayan kammala muhawarar ta nuna cewa kashi 63 na waɗanda suka kalli muhawarar sun fi gamsuwa da kalaman Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat, yayin da kashi 37 suka karkata ga ɗan takarar Republican tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. To sai dai ba za a iya yankewa ba domin komai na iya canjawa kowane lokaci kafin zaben. Kenan har yanzu ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. Kabir Bello Tukur, Premier Radio. Premier Radio. Nagari na kuwa.